abdul ekiri. Dawo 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 dawo, ki dawo ki dawo, ban so da ke mu farrake. Da san jikina ya zane idan babu ke, idan kin guje ni babu rabin da zan shantake. Jikina da ruhi hanye sunniya saboda ke. Dawo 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 dawo, samu karki dubbi ki bari na kan ba zai kyautu ba. Rayuwa ta ba amfani ba da ke naita ba, da ke zana je kowa ina karki yau fargaba. Zan share hawaye na ki ba za su yau karsa ba. Kin ga ruhi da numfashi na naki ne sayuwa. Dawo ki dawo dawo dawo, ki yafe ni laifin da nai gare ki ba za na kara ba. Soyayyar da nake gare ki kin ga ba za ta kare ba. Zama na mu tare da ke na da ba za mu saba ba. Jiki da jini ruhi na baki ba za ki koka ba. Ki yarda da ni dan Allah ba na so ne mu yau gaba. Ki ɗai ce na ɗauka sauran mata ba za na tanka ba. Ba za na tanka ba, ba za na tanka ba. Dawo kar ki tafi, dawo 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 dawo, kin gaida sanki. Dawo dawo, san ba kamar ki muradin ruhi da rayuwata. Ke ce kadai zabi na mai yaya damuwata. Ina son ki ne domin kin zarcewa duka mata. A duk duniya ke zana kirawo da sayibata. Kyawunki ya zarce na kowa, haskenki ya haskake kowa. Gafara masu adawa, ni ta ce na yi zaɓowa. Dawo da ki tafi.